Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh jama'a barkanku da sake kasancewa da ku a cikin wannan bidiyon namu wanda zamu fada muku hanyar samun kudi wannan hanyar samun kudi ne wanda zaka samu kudi ta ba tare da shan wala ba ta hanyar chatting kamar yadda kuka san ana yin chatting a WhatsApp ana yin chatting a Facebook ana yin chatting a Telegram to wannan da chatting din kusan irin na WhatsApp ne zaka yi chatting ta WhatsApp zaka samu kudi da shi sosai fiye da baka sta mu cikin wannan bidiyo ba tare da mun cika ku da surutu kamar yadda aka saba link yana cikin description kuna shiga cikin description zai dauke ku inda zaku ga karin bayani akai dauka gangara can kasa zaku ga inda zaku ga inda zaku shiga cikin Google Play Store ne ko kuma App Store ne ko wani irin waya ne da kai idan Android ne da kai zaka shiga Google Play Store ko idan kuma wannan ne zaka shiga App Store zaka dauko application din idan ka bude application din ba inda zai kai ka sai nan wajen yana kawo ka nan wajen ba tare da bata lokaci ba zaka shiga wannan inda aka saka sign up akwai ga wannan din ka je kai pasting din shi a nan wajen shine promo code din in ba da shi ba bare ba zaka ga suna na ya fito a nan wajen Umar Ismail sai ka danna yes yana kana zuwa nan wajen zasu sai ka saka email dinka wanda zaka yi register da shi idan ka saka gashi kamar yadda kuke gani bari na saka email din bari ku gani gashi nan zan saka wani yawa gashi nan na saka email din nan wannan ina sakawa zai shigo da kai nan wajen sai ka shiga kai register ka saka face name ɗinka da kake so ga amfani da shi a nan wajen sai ka saka last name a nan wajen a ƙasa yanzu bari na saka face name gashi nan kamar yadda kuke gani to sai last name na saka Umar Ismail Muhammad haka zaku ga ya fito a wajen Umar Ismail Muhammad dole kar ku dai ku manta dole sai kun saka wannan number da kuka ga yana yawo akan screen sai nan ku zo ku duba country code ɗinku tunda ina Nigeria 234 shine gashi nan ya fito a nan wajen nan saka sai na saka number waya na gashi nan kamar yadda kuke gani ina saka number waya na ga number waya na ma a ƙasa idan kuka shiga ciki zaku iya mun magana ta can insha Allah ko ma menene zamu karasa sauran maganganun a ciki kamar yadda kuke gani gashi ne da na saka number waya na a nan wajen sai ne sai ka taba sign up idan ka gama saka number wayar ka kana taba sign up zai shigar da kai cikin application din ba tare da bacin lokaci ba to gashi nan yanzu wannan zasu turo maka verification saboda su tabbatar kai ne zasu turo maka ta email dinka to yanzu bari na shiga email din wannan ba shi bane wannan wani wanda azu na gwada ne yanzu zaka zo nan wajen zaka shiga email din da ka dauko da shi kana shiga zaka ga ya bude maka kamar yadda kuke gani gashi nan wannan shine code din anan wajen sai na dauko code din da wanda nake so na dauka ba tare da na bata wani lokaci ba sai na koma cikin nan wajen sai na pasting din shi kamar yadda kuke gani gashi nan na pasting din shi inda na pasting din shi nan kai sai ku jira shi ya dan gama yana processing yanzu nan zai bude insha Allah to gashi nan kamar yadda kuke gani ya bude nan wajen ga wani waje rubuta wallet zaka taba shi kana tabawa gashi nan kun ganin anan zaka ga balance din ka inda ka saka kudi na dan an jima ka dan in ka koma zaka ga balance ya dawo gashi nan sun ce idan ka taba kamar zaka withdraw gashi nan sun ce ka saka BNB smart chain wallet to yanzu kawai zaka dauko idan zaka yi withdraw misali sai ka saka ka cire sannan kuma ga nan a tsaki a nan kun ga gashi an saka calls idan ka saka zawo call history dinka ga status nan wajen na bi an saka status zaka ga status dinka wanda ko wani mutane wanda ka saka ga nan wajen chat kuma zaka ga chat zaka taba nan wajen kamar dai lokacin san ana yin chatting a WhatsApp kawai zaka taba nan wajen kana tabawa gashi kamar yadda kuke gani ya fito ya kai nan wajen gashi zaka iya creating group zaka iya yin chatting bari na gwada misali zaka iya nemo number wani wanda ka san yana yi kamar yanzu wannan kun ga ni yanzu abokane na ba masu amma yanzu wannan shine yanzu wannan kun gani shine ga wayannan numbobin yanzu duk wanda nake so na inviting a nan wajen kawai zan gwada taba wannan plus din ne na wanda kuka gani a gefe ga plus plus anan duk wanda kuka gani ina taba zai bani dama da yadda zan je na inviting din shi kun gani yanzu inda nan wajen ya kawo ni idan kuma ba haka ba ma zan iya zuwa nan sai na je na taba can invite din nan kun gani gashi nan zan iya copy din link zan iya turawa a sauran social media gabaki daya duk dai wanda naga ina so kamar yadda kuke gani yanzu kun ga dai inda na muku bayani haka ake yi zaka ji akwai code ɗinka da zaka ba wa mutum referral link wanda zai samu wannan kuɗin da shi wannan shine hanyar da ake samun kuɗin kuma nan za mu tsaya wannan video da fatan kun ji daɗin wannan video kar ku manta ku yi mana like ɗin wannan video sannan ku yi sharing wa 'yan uwanku da abokanan arziki domin su amfana wanda bai mana subscribing wannan channel bai taimaka ya mana subscribing saboda a ƙara mana ƙwarin gwiwa mu kuma mu ci gaba da kawo muku hanyoyi na samun kuɗi da yardar Allah muna godiya sai mun sake haɗuwa da ku a wani video na gaba.